jerin jaruman masana'antar KANNYWOOD, mawaka, sannan kuma da jerin abinciccikan da suka fi so su gudanar da ci a cikin rayuwarsu. Na farko za mu iya kama ka mawakin Hamisu Breaker, sannan kuma Abdul D1 da sauran manya-manyan mawaka a cikin industry din na KANNYWOOD. So mai sauraro, kafin zuwan cikakken bidiyon, dan Allah in dai wannan shine kofar shigowa kan tashar tamu na farko, ya kamata a ce ka daure ka dangula mana subscribe, kana ka danna mana alamar karrawa, domin kuwa hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna Hausa KANNYWOOD Blogger TV. To inda wannan zuwan ka ne na farko, dan Allah kar ka manta da dangula mana subscribe, kana ka danna mana alamar karrawa. A wata zafar hira da aka yi da manya-manyan mawakan cikin masana'antar ta KANNYWOOD, kowane mawaki ya bayyana wa duniya abincin da ya fi so, sannan kuma da irin motar da yake son hawa. A yanzu haka muna dauke daga wasu mawakan a cikin KANNYWOOD din, za mu saka muku domin ku tabbatar da cewa kowane mawaki ga irin abincin da ya fi kauna a rayuwarsa. Na farko dai ga wannan mawaki wanda aka fi sani suna Abdul D1. A wata zafar hina da aka yi da wannan mawaki mai suna Abdul D1, kowa riga ya san wannan mawaki ne a cikin masana'antar ta KANNYWOOD babba, wanda kuma tauraruwarsa ta haska, yayi suna sosai da sosai a fannin waka ta soyayya, inda kuma mawakin Abdul D1 shi ma ya bayyana wa duniya cewa a cikin nau'i na abinci babu wani abinci da ya yarda da shi ya fi so illa taliya. Inda kuma mawakin D1 ya bayyana mana haka. Mawakin Abdul D1 ya bayyana wa duniya ne a yayin da aka yi wata zafar hirar shi, sannan kuma ya faɗa wa masoyansa cewa shi duk a duniya babu wani abinci da yake marari yake so illa wannan abinci da ya faɗa taliya. Sannan kuma a yanzu haka muna ɗauke da mawakin wanda aka fi sani suna Hamisu Breaker. Shi ma mawakin Hamisu Breaker ya bayyana wa duniya cewa ga abincin da ya fi so, inda a yanzu haka muna ɗauke da abincin da mawakin Hamisu Breaker ya fi so, kuma za mu saka maka shi yanzu nan a cikin wannan tashar tamu. Shine mawaki na biyu da muka zo maka da cikakken rahoto na abincin da ya fi so a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Ga dai Hamisu Breaker ga kuma abincin da ya fi kauna a rayuwar tashi, inda kowa ya riga ya san wannan mawaki Hamisu Breaker mawaki ne wanda ya samu ɗaukaka a 2019, 2020, 2021 going to 2023, inda mawakin Hamisu Breaker ya bayyana wa duniya cewa shi ma tabbas yana buƙatar abinci mai kyau, inda ya fi son dan wake a rayuwarsa. Mawakin Hamisu Breaker ya bayyana a wata hira da Express suka yi da shi, gidan rediyon Express, ya bayyana wa duniya cewa babu wani abinci da ya fi kauna sama da wannan abinci wanda ya faɗa, wato dan wake. Kuma hakan dai mawakin Hamisu Breaker ya ƙara jaddadawa, kuma ya ƙara cewa yana buƙatar mota mai tudu, inda yana son hawa mota mai tudu a rayuwarsa. Har ma dan jaridan ya mai tambaya akan cewa ko dan shi dogo ne. Sannan kuma mawakin Hamisu Breaker ya bayyana wa duniya cewa to tabbas shi yana buƙatar ya hawo mota mai tudu ne a rayuwarsa, ba don kuma shi dogo bane ba, ko kuma don wata manufa ta shi ta rayuwa. A yanzu haka a cikin wannan bana tamu muna dauke da mawaka guda uku wanda bamu kawo muku shari'a kansu ba, irin su zango, auta boy, da kuma zazzafan mawakin soyayya nan dan garin Kaduna wanda aka fi sani da mawaki Umar Sharif. A cikin wayannan mawaka guda uku, kai ma mai sauraro, akwai wani hapover da zamu baka a cikin su. Ya kamata ka sai kai mana comment da cewa wani mawaki ne a cikin su ukun nan kasan da cewa ga wani abinci da aka yi hira shi ya bayyana wa duniya cewa ya fi son wannan abinci, tsakanin Umar Sharif, auta boy, da kuma mawaki zango. Dukkan su mawaka ne wanda sun yi suna a waƙoƙi na Hausa, sannan kuma dukkan su babu wani mawaki da ba a yi hira da shi ba, sannan kuma an zanta da shi a shafin zantattakawa da ake yi da manya-manyan mawaka da kuma jaruman masana'antar ta KANNYWOOD. Kai ma mai sauraro, wannan rana taka ce, ya kamata a ce da kanka zaka je ka zakulo mana a cikin wayannan mawaka uku wani mawaki ne ya fi son abinci kala kaza, kuma wani mawaki ne ya fi son mota kala kaza a wata hira da aka yi da shi. Domin kuwa kai kanka mun baka wannan dama ne domin kuma muna amfani da wannan dama domin nishadantar da dukkan masu sauraron mu da bibiyan mu a cikin channel din nan tamu mai suna KANNYWOOD Blogger TV. Wannan da channel da kuke kallo mai suna KANNYWOOD Blogger TV reshe ne daga cikin tashar ta KANNYWOOD, wanda za ta dinga kawo muku shari akan fitattun jaruman masana'antar ta KANNYWOOD, da ma labaran duniya da kuma labarai na masana'antar ta KANNYWOOD din da kuma mawaka gabaki daya. To mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan bidiyo da maka? Ya kamata a ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa kasan bidiyon mu, kai mana comment, domin kuwa muna yin duba da sakonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun dora muku bidiyon mu babu kakautawa. Ku ci gaba da ziyartar wannan channel din tamu mai suna Hausa KANNYWOOD Blogger TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar KANNYWOOD da kuma labarai ma na siyasa gabaki daya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke yi a cikin wannan tasha tamu, da zarar mun dora muku sababbin bidiyoyin mu a koda yaushe. Mun gode sosai da sosai da gudunmawar kallo da kuke bamu, masoyan mu kullun da kullun.